raman me ya ba shi maye mai kudin ne bi ya karka zata mai kudin rigima ya ma da hoda abin da rogan ko da haya wannan wani wani ne da shi na gode an yau na yi sa'a kudi sai mun tura a baro na waya na waya za ka yi gida na gode a azumi na ɗauka wannan tun na kawai sami a ba azumi na ke Alwani kana da jama'a gurin nan mutum da mutane an da zama wanda ba shi da kowa hai sai ke sauke zan ka ga duman dawani kina ruwan ka wuri ko da kuma ta tare a je in kyale kakkano ta bayyane ga tarade Alwani ba ruwanka kuma ga imanin ne nan wajen sallah gofin ya goge na waye na kaka da sai ta Allah muna kawai yunwa za ta kawo ka san yunwa hedi ya ce ta ba ni bai wata ciki na da wuya na da baya na sun kusan haɗewa saboda yunwa na gode Salmanu wannan raina mun takarar nan da uwarsa ta barka tuza guda da kamar ne zo biyara yo har kana ka bayyana da taraji uban ma na gona ya faɗi na gode Allah ya tsare muku dukiya wannan raina mun taka ta tarawar dan uwarsa je ra mai kayan talauci ta tahi babu sai nan wannan gaskiya ne na gode hancin kudi ne sannan ma mota ya bani rahin gammo ya hana na dauka domin ƙarya ne ga barawu ale barawu kowa da gurin zaman sa Allah na biyo mai hadarin dera na biyo mai hadarin dera na biyo mai hadarin dera na biyo ga shi nan na biyo a wata shi ne sun san wabu Allah gode wa Allah Allah ya kare muku